Prince Alisco Musical Studio. Youngest producer on the ba zan saki ba tunda na ce ni zan miki ma dukkanin lamari na ke dai ce ko ba haka ba aikin yi gaba tunda na gano ba zan bar ki ba ba wani so na faɗa na sanar miki ba ashe da rabo kan sirri kin yi gaba mene yayi zafi baki ɗaukan waya no ba duk da dai ni na san zaki ce wai ba haka ba ni da ni na san ki dai shi ne a gaba a duk wani hali na sani ko ba haka ba tambaya ta dai guda wai me da take mana ba a'a ni dai ban gani duk da dai ban so haka ba na tattare yan uwa har da dangi duka gaba shawarar mama na sai ta ce mini in ci gaba kai ɗana na san wata ran kai ne a gaba sai na ce mama kin ga yadda take mana ba duka na bar kowa rabo kaina na gaba kowa ya taɓa ta walla sai dai ummata ba ko gurin sana'ata ta kawo sai in ji ta ba mama na san kin san ai ame da yawan shagala babu wanda ya san sirrin da yake mana ba sai da ta yi mushi dan halin da ya sani ban miki ba mama na tafi gona walla dai ko ba haka ba zana je na yi kwadugo kasuwanci har haka ma mira menene ya ja kika mun haka ba mira kekin san ki ma ya sauka ga mira ga ki fara duka mun shaida haka ba mira kyakkyawa ko ba haka ba ina son ki mira ne fa ina son ki ki dan gane ina son ki mira ne fa ina son ki kar ki bar ni mira in kika bar na ciyawa ne